A ƙarshe dai mai magana da yawun harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran wato Ismail Bagayi ya warware zare da abawa game da ikirarin shigar ƙasar Amurka wato Defense Alliance da aka haɗa tsakanin ƙasar Iran, Pakistan da Turkey. Lallai wannan magana tana da tushe tana da asali tun daga shi ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Iran sun yi magana a kai wanda ya ce tabbas akwai tayi na shiga wannan ƙungiya amma babu wata takarda a hukumance da aka turo ta sanya hannu ƙasar Iran ta shiga cikin wannan yarjejeniya. Kun ga dai magana ta tabbata gaskiya wannan gaɓar zan ɗan yi wani bayani a kanta. Sannan kuma magana ta gaba ya riga ya kore dukkan wani zargi da al'umma suke da shi na yin wani tunani a kan cewa ko akwai hannun ƙasar Amurka a kafa wannan military alliance ɗin da wata manufa ta kafa shi. Kun san mutane saboda tsabar tsoron makircin ƙasar Amurka duk abin da ta zo da shi komi yaya yake sai ya ɗan yi wani tunani a kansa kafin a amince masa. Wanda misali da ya ce wannan duk zurfin binciken da suka yi akan wannan military alliance ɗin bai ma da alaƙa da ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudu. Wannan abun bai da alaƙa. Waɗannan ƙasashen akwai dalilai da dama da yasa suka ɗauki wannan mataki. Mu ma haka muka zo muka gaya muku. Muka bayyana muku kuma ma dalilanmu wanda muka ce muku a ƙarshe mutanen nan sun fahimci babu wata gwaninta da za su iya ma ƙasar Amurka ne a faɗin duniya. Ko me suka ma ƙasar Amurka to ba ta su take ba ta ƙasar Yahudu take. Saboda haka shi ma abin da Ismail Bagayi ya faɗi kenan. Sun fahimci ba su da mafita ne sai dai su yi hakan. Saboda ita ƙasar Amurka ba burinta ta kare su ba, burinta ta kare ƙasar Yahudu ne. Sannan ban gane girman wannan military alliance ɗin yana da matuƙar muhimmanci ba sai da na ƙara jin ƙarin bayani akan matakai da ƙasar Amurka za ta ɗauka da ita kanta ƙasar Yahudu. Kai a ƙarshe an tabbatar da cewa wannan military alliance ɗin sai ya watse ba zai tabbata ba. Amma suna nasu ne Allah yana nashi. Waɗannan ƙasashen ashe da kyakkyawan niyya suka ƙudiri niyyar yin wannan military alliance ɗin da tsarkakakkar zuciya ba su yi niyyar su cire kowace ƙasa ƙwaya ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi ko ƙasashen Larabawa da ke gabas ta tsakiya ba. Sun yi niyyar su haɗa kansu ne su cire ƙarfin ikon Amurka da ƙarfin ƙasar Yahudu. Wanda aka ce wannan abu ya barazana ƙasar Amurka kuma ƙasar Amurka ba za ta taɓa amincewa da wannan military alliance ɗin ya ƙarfi ya tabbata ba. Haka ma ƙasar Yahudu ba za ta taɓa amincewa da wannan military alliance ɗin ya tabbata ba. Balantana yi aiki a kansu. Jama'a kun ga mutanen nan guda biyu an gansu tsirara ko? Ƙasashen Larabawa sun fara gano su. Ga su nan ana so a yi sakilin ɗinsu. A ƙarshe dama kacokan wai rigimar da su ake a gabas tsakiya. Ai babbar barazanar a cikin dai ɓangaren musulmi da suke jin suna faɗa da junansu da Iran ne da ƙasar Saudi Arabia manyan ƙasashe ne da ake jin cewa sun isa ta sun tumbatsa suna faɗa da junansu. To yanzu waɗannan ƙasashe idan suka haɗa kansu ba ai shi kenan fanfanfan ƙarfin ikon waɗancan mutanen ya ƙare. Ita kuma ƙasar Yahudu mai babban buri na ta haɗa ko faɗa ta bi ko bayan ɗaiɗai ta tarwatsa shi kenan burinta ya ƙare. Ba za su yadda ba. Saboda haka waɗannan ƙasashe guda uku wannan ƙuduri da suka ɗauka ƙasar Amurka na ga rahoto sosai na bayanan cewa ga irin abubuwan da za su biyo baya masu mugun girman gaske idan wannan military alliance ya tabbata. Hatta maganar sansanin sojojin ƙasar Amurka duka fa za a yi watsi da shi a wannan yanki za a yi gaba da shi. Kyakkyawar alaƙa ta zumunci ta kasuwanci ce ko za ta ƙulla a ƙasashen nan da kuma daidaita siyasa a tsakankaninsu. To shi kenan idan haka ta faru me ya rage ma al'ummar musulmi? Babu wani sauran rikici, babu wata sauran barazana. Saboda haka mutanen nan an ce za su fara ɗaukan matakai. Ni na san matakan fa na barazana ne. Za a yi musu barazana waɗannan ƙasashen guda uku. Za a musu barazana za a ɓullo da wasu ƙwararan abubuwa da za a tabbatar ta dalilinsu su kansu ƙasashen sun samu saɓani. Saboda makirci na irin mutanen nan. Abin da suke yi shi ne za su bi cikin ƙasarku ne su samu wasu su siye su a cikin manya-manyan ƙasarku su ɓullo da wani abu da zai kawo saɓanin da kai ba zai taɓa haɗuwa ba a cikin ƙasar. A ce ba a amince a haɗa kai da wata ƙasa ba. A tada bore a nemi a ce ma za a iya kifar da gwamnati idan wannan mahukuntan ƙasa suka ce sai sun haɗa kai da wata ƙasa. Wannan makircin fa abin mamaki wai ashe hatta ita kanta ƙasar Iran ɗin a cikin manya-manyan janarorinta
sai da aka yi ma wasu tayi fa na biliyoyin kuɗaɗe na su ba da sata ansa yadda za a ci ƙasar da yaƙi. Na ce wato ƙasar Iran ɗin nan dai Allah ne ya tseratar da ita da ƙasar Amurka. A duk wannan ceasefire ɗin da ake ɗan wasu abubuwa na tsagaita wuta, yadda aka yi ma ƙasar Venezuela aka bi manya-manyan ƙasar, aka siye su da kuɗi da sojojin ƙasar, aka iya shiga a je fadar shugaban ƙasa a kamo shi a fitar da shi ba a harba kowane irin makami da zai baro jiragen sojojin ƙasar Amurka ba, ko a alamin cewa ga su nan sun shigo a tankare su. Haka fa lamarin ya kasance a wannan operation ɗin. To a ƙasar Iran ma manya-manyan janarori na Iran Revolutionary Guard an masa tayin maƙudan kuɗaɗe na a siye su a bada cin hanci su yi ma ƙasar su zagon ƙasa. Amma suka zaɓi kare mutuncin ƙasar su da su bada kai bori a gwara a haɗa su gabaki ɗaya da al'ummar ƙasar su a kashe su. To jama'a wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ba wannan ƙasa nasara. Duk irin abin da suke amfani da shi na strategy na makirci, ashe sun yi don su samu nasara a wannan yaƙi, Allah bai ba su nasara ba. To haka zalika wannan military alliance da kuke gani, Allah kaɗai san ta hanyoyin da za su biyo masa. Za a ma wani shugaban barazana da mulkin shi zai ƙwace, za a yi ma wasu barazana da rayuwarsu, da assassinating da abubuwa makamantan wanda ba kwa tsammani. Wallahi tallahi ina ganin sai kun ji an ɓullo da wata magana na ne ƙoƙarin ko dai a daina magana ma akan military alliance ɗin ku daina jin labarinsa, ko kuma a zo a kawo wasu dalilai a ce ba zai yi ba ya watse. Amma tabbas wannan abu da Allah zai tabbatar da shi, ina jin ƙarshen rikice-rikice a gabas ta tsakiya ya zo kenan. Ƙarshen masu handama da babakere ya zo, babu wata gaba da za su gaba da amfani da ita, suna raba kan al'ummar ƙasar, suna cin moriyar yankin gabas ta tsakiya. To wannan shi ne, Ismail Bagayi ne wannan magana ta min daɗi. Haka zalika ya ƙarin bayani da tabbacin matsayin ƙasar Iran na faɗaɗa kai hare-hare idan yaƙi ya ci gaba. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka yake ce yana zambaɗa ƙarya, yana 100% sun lalata komai a ƙasar Iran. Ka ji ƙarya fa. A yaƙin nan da aka dakata, wanda suka yi kwana 13 suna kai farmaki, kada ku manta sansanin sojojinsu fa ake ci gaba da kai ma farmaki, ana lalata jiragen yaƙi, ana hallaka sojoji, wanda tsabar ƙarewar makamai da interceptors aka ba da shawara rundunar sojin ƙasar Amurka ta ba da shawara ta ce a dakatar da wannan yaƙi. Har na kawo muku rahoton cewa ɗaya daga cikin janarorin ƙasar Amurka wanda yake jagorantar wannan yaƙi ya ce fa idan yaƙi ya yi ƙamari ya escalating, shi ba ma zai iya yunƙuri da sojoji ko makaman da ke hannun shi ce zai kare ƙasar Yahudu ba kamar yadda suka saba. Zai tsaya kare interest ɗin ƙasar Amurka ne. Dole aka dakata da wannan yaƙin. Amma yau mutanen ne suke cewa wai ai gabaki ɗaya sun yi nasara akan gabaki ɗaya sojojin ƙasa, sojojin sama, sojojin ruwa. Yanzu kuma suna nan suna ƙoƙari kan batun sanya takunkumin tattalin arziki, da shi ne mataki na gaba da zai ƙarasa ƙasar Iran. To a cikin jawaban Ismail Bagayi ya bayyana cewa ba su a yanzu shirye-shiryen da suke ma tsabar a san cewa da akwai makaman, kuma sun girmama makaman nasu. To yanzu idan yaƙi ya dawo, tabbas za su faɗaɗa kai hare-harensu a sansanin sojin ƙasar Amurka da suke ƙasashen Turawa, suke European countries. Kun sani misali ƙasar Iran ta san consequences ɗin kai hare-hare waɗannan ƙasashe, amma ba ta jin tsoro da ba ta taki wani abu ba, za ta ji tsoron kai hari. Misali a ce akwai sansanin sojin ƙasar Amurka a Ingila, ko kuma a yi amfani da sansanin sojin ƙasar Ingilan wurin kawo ma ƙasar Iran hari. Iran ta ce duk wannan sansanin sai ta kai farmaki. Saboda haka duk ƙasar da ba ta so a kai mata farmaki a cikin ƙasashen Turawan nan, ita ma kada ta kuskura ta taimaka gurin amfani da ƙasarta a kai ma ƙasar Iran farmaki. Haka zalika batun waɗannan takunkumi economic D-Day, Iran ta ba da tabbacin cewa duk wata ƙasar Larabawa da take ta shiga cikin wannan economic D-Day ɗin ta shiga gaɗa ta lalace. Yaƙi ya ɓarke tsakaninta da Iran na tattalin arziki. In dai magana a miki alfarma ne ki zo ki wuce ta Strait of Hormuz, to jikinki zai gaya miki babu wannan magana. Haka zalika ƙasar China ita ma a nata gefe ta yunƙuro da mata ƙarfin ƙarfi, ta ba da tabbacin cewa fa duk wata hanya da za ta yi mai yiwuwa ta kare interest ɗinta akan abubuwan da take yi a duniya, za ta yi iya nata mai yiwuwa. Ma'ana duk wata barazana da ƙasar Amurka take yi na cewa za ta sa takunkumi akan ƙasar da ta yi hulɗa da ƙasar Iran a wannan sabon takunkumin da ake ƙoƙarin za a sa mata, za ta fuskanci ukuba da ƙasar Amurka. To China ta riga ta ɗauki matsaya, babu wata ƙasa a faɗin duniya za ta iya taka mata birki akan abin da take da interest da shi. Misali ta ji tana so ta siya abu a ƙasar Iran, wai Amurka ta ce ba za ki siya ba, na sa miki takunkumi ko na kaza. Iran ta ce babu, China ta ce babu wannan maganar, Rasha ta ce babu wannan maganar. Shi kuwa shugaban bankin babban ƙasar Iran, Central Bank na ƙasar Iran,
ai ya fito ya ce kun riga kun bar shiri tun rani, kamar sun san wannan lamari zai faru na ƙoƙarin ƙaƙaba musu takunkumin tattalin arziki. Sun riga sun ɗauki matakan duk da za su ɗauka na goce wannan lamari. Sun tanaji foreign currency da duk abin da suke tanada na wanda za su iya amfani da su gurin siyan magunguna da abinci da duk abin da al'ummar ƙasar Iran take buƙata. Haka zalika sun riga sun ɗauki matakai na sauƙaƙa ma al'ummar ƙasa rayuwa ta yi sauƙi ta yadda duka wannan takunkumi ba ma al'ummar ƙasar za su san yana faruwa da su ba. To wannan takunkumi ma da ƙasar Amurka take cewa za ta sa, abin da ƙasar Iran ɗin take tambaya shine to wane salo zai ɗauka bayan already dama akwai takunkumin akan ƙasar Iran, wanda su ba san ma yadda za a yi shi wannan takunkumin ya effect akan ƙasar Iran ba har ya kai ga ya raunata tattalin arzikin ƙasar. A daidai lokacin da suke barazana da wannan takunkumi ba, a haka fa kuma suna turawa a ji yaya za ku zo mu zauna da ku akan tebur a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ka ji jama'a fa, ya zama kenan shi ma nan takunkumin tattalin arziki bai da bambanci da barazana za mu shafe ƙasar ku idan ba ku zo kan teburin sulhu ba, ya zama babu bambanci kenan. To kun ga a wannan dai abu za a ce kusan duk barazana ne da hauma-hauma irin na ƙasar Amurka. Saboda haka duka wannan barazana ba za ta yi aiki ba ko daidai da ƙwayar zarra. Batun buɗe Strait of Hormuz kuma babu shi nan kusa ko nesa. Farfeso Said Muhammad Marandi shi ma ya yi nashi tsokaci a wata tattaunawa da aka yi da shi da na gani a Almayadin a wannan rana, wanda yake bayyana cewa batun ƙarairayi da ƙasar Amurka take yi na cewa tana da total control of Strait of Hormuz kuma miliyoyin gangan man fetur suna ci gaba da wucewa, ya ce wallahi ƙarya ne. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙarairayin da ƙasar Amurka take amfani da shi a faɗin duniya domin ta kauda zargi ko ɓoye gazawarta ga al'umma, wanda ya ce matsayinsa fa tana nan akan Strait of Hormuz, babu shiga babu fita. Ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin maganar ma buɗe Strait of Hormuz akan ya dawo normal a ci gaba da bi ana biyan haraji, magana ce ta har sai ƙasar Amurka ta tirsasa ƙasar Yahudu ta dakatar da abubuwan da take yi na ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar Lebanon, wanda ya ce muddin babu wani abu makamancin haka babu ranar da za su buɗe Strait of Hormuz. Ana magana akan ɓangaren Strait of Hormuz kenan. Saboda haka duk ƙarerayin da kuka ji ana bada labari ai mun buɗe Strait of Hormuz, ai miliyoyin gangan man fetur suna wucewa, wallahi Farfeso Said Muhammad Marandi ya ce duka ƙarya ne. Maganar buɗe Strait of Hormuz har sai sun yadda da kiran Iran na a daina Yahudu ta daina kai hare-hare a cikin ƙasar Lebanon, kuma sai ta kwashe waɗannan sojoji ta fita daga cikin wannan ƙasa, wanda Farfeso Said Muhammad Marandi ya ce ko ta halin ƙaƙa ko su fita ta lallashi ko kas su fita ta lallashi, ƙasar Iran ta lashe takobin sai ta bi hanyar da za ta bi ta sa Hezbollah sun fatattake su daga cikin wannan ƙasa. Wannan shine matsayin ƙasar Iran akan batun buɗe Strait of Hormuz. To jama'a takaice wannan shine abin da nake tafa da shi a wannan rana. Insha Allahu akwai sauran labarai ta iya yiwa mu kawo muku abin da za mu kawo muku da daddare, in ko ba mu samu damar kawo muku ba sai mu haɗa cikin waɗanda za mu kawo muku labaran safe, wanda a yanzu mun mai da shi 7:30 instead of 7 sakamakon matsawar lokacin sallah asubahi. To anan zan dakata, wassalamu alaikum warahmatullahi.